na faɗa miki karki mini hauragiya. Sa'in da nake a kwanciyar nan ba lafiya, an kawo mani taliya da yankakkar jijiya. Na ce miki da akwai abin da raina shi ke biɗa, ɗumaman nan da kika yi min tun sassafiya. Ina jinki ina gani kikan bai almajiri, da kin gani ba lafiya ba zan iya ce kulla ba. To in ba cuta kika yi niyya ba da zan faɗa. Gani dai ba lafiya na yi maka kunun gyaɗa, sannan na yi maka taliya da dumamin da kake biɗa. Na ce maka gashi sai ka ce mun kai ba ka biɗa. Zafin ciwo ne yasa na ce ni ba na biɗa. To amma sai kin aje mini dan kin san fa zan ci ba, wai kin sadakawa almajiri naki ba. Na wuce lokacin gana gaina tafiya, akwai suna wanda za a yi kofar mai gari. Saura in dawo kice da ni, dumaman da kika yi duka kin tattare shi kin bai almajiri. Ni zan adana in ka dawo ka tar da shi, amma dai karkace maka da dai zan kyautar da shi. Kika ce za ki kyautar da shi, to kyautar mana in gani. In har kika kyautar da shi a bakin auren ki ne. Salamu alaikum mutan gidan nan, ko ba ku nan ne? Yunwa ce a rani yanzu ta dawo da ni. Na ci bakar wahala mutane na yi mun tahi, na ce musu akwai ɗumame ni badda ni. Ai kayi gudu na gara ka da zago mai gida, dumamen ka faɗa zu ɗazu Allah na kyautar da shi. Kika ce kin kyautar da shi? Kwarai ɗazu na ba da shi. Kin kyautar da shi? Kwarai na kyautar da shi. Kushin kin kyautar da shi? Kwarai na bar maka shi. A ina kika ɓoye uwar gida na in san da shi? Na san ki akwai zolaya nuna mini in ta da shi. Kamar ban manta ba a cikinsa da tantaukwashi. Akwai wani mayajiya ina labarin da shi, ana sakar ya iso cikin gidan nan ya tarar da ni.